kuma sannan manzo Allah sai ya fito a dukkanin wani janibi na rayuwar mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake nan shine annabi kamar yanda muka sani shine manzo shine sarkin gari shine alkali shine limami shine mai fatawa shine shugaban majalisar dattawa shine shugaban majalisar wakilai shine komandan yaki ya fito a uba dan iyaye su kwaikwaya ya fito a da dan yaya su kwaikwaya ya fito a miji dan maza su kwaikwaya ya fito a siriki dan sirkai su kwaikwaya ya fito a jagoran al'umma dan jagorori su kwaikwaya yayi kasuwanci dan yan kasuwa su kwaikwaya yayi kiwo dan masu kiwo su kwaikwaya ya zauna a karkashin wani dan in kana karkashin wani ka kwaikwaya wasu sun zauna a karkashin sa dan in wasu suna karkashin ka ka kwaikwaya sallallahu alaihi wasallam sayyidina rasulullahi wannan a kowane bangare manzo Allah ya fito babu wani annabi da ya fito a wannan jawanib din babu na rayuwar mu na rayuwar ɗan adam kamar yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a wannan bangaren